The good conjuring. Simaji. Allah ne wa abin da nake so. Da channel din wallahi a dinga ganin mutane. Wallahi Allah. OSC dan juna na ce ni na san ka. Wallahi Allah magana shi. Wallahi shi ne zuwa wani tuni wallahi. Ai magana ta gaskiya. Kai ba ka san babban abto wani sai ka je auyi. Wallahi shi ne mana nan dan uwan mari. Ƙarya yake ban san shi ba. Babban yaya ne wannan babban yaya ne gari ba ga babban yaya ke na dununu Allah wallahi dununu yake da shi da na kowa mutane na ne ana tare Ka tabbatar? na kowa ma san ya Awa. Ka ce Zele ya san ka. na gan shi sai mun gan shi Ka ce Zele ya san ka. yara duk Mene? Wallahi in doka ko gimta a kyamara ba za ka yi ba. Wallahi. Ai ɗan doka sai ɗan baiwa shiga jirgin ɗan doka sai ɗan baiwa ba kowa ne ke shiga ba. Ina firawun ban taɓa fim kamar ɗan doka ba. ‘Yan doka. Ina yin sa. wallahi akan tasha ta ni da Allah ka dinga dan sai matsala ke baka wasu wallahi channel dina ni yanzu ni so nake a yanzu kawai za a yi iya ma ina da shi wallahi Nabi. a YouTube ina da shi YouTube channel din na san mutum nawa ne shi amma dai daban ai kallon channel dina ke kallon anewa a YouTube dina wannan channel din da abin da ma yake TikTok ma za su ga na labiya sai bariya na tura waje Ba duk da kuwa. a wai alin misali ma India to ai ka gane wani abu na yi connecting din shi da TikTok da abin nan yes No. yes na yi connecting din shi ya sa wanda ya zanen na nan da shi da celebrities aka zuwa ne a ciki shi Yawa. shi Ai ban taɓa fim ma na kuɗi kamar wannan ba. ka ga wanda mu ya kamata Allah Kai ai ban gama shi ba. Ai yanzu fita zan yi in je in dawo in ci gaba. duniya da ce dunan Allah da wannan gari